hono kaga hankala biya hono kaga masu kuɗi na gai mana to ya isa yawa jama'a ku zaɓe ni kawai kar ku samu shakku zan muku abin da na baya suka kasa muku zan ba ku wutar lantarki dan sun bar ku a duhu kuma na san kun gaji da yin girki a murhu zan ba ku ruwa sannan zan ba ku security money go circulate ba maganan poverty ko wanda baya aiki zamu bashi salary free education university da primary Momo hey the lies this politician is blowing in ya cika magan shi sai in a TV ana showing ka je gidan su karnuka su bi ka kai taroni barama in je in same shi in kankara mai warning to yanzu jama'a kada ku samu damuwa zan muku hanyoyi kuma baku babu yunwa zan gina free gidaje baku ba gidan haya kuma zan saka muku tasa anguwanni dube shi ya saje da katon tumbi yana ta daga hannaye kaman zombie I know they for this kind of matter na dem sabi amma Allah